yanda ake trading din binary option based on price action. Anan zan tafi da bias bayan na samu rejection, wannan shi ake kira break or test. Market ina yana tafiya tsakanin support and resistance, market yana ranging, sai aka samu breakout, kun ga resistance ina, support ina, market yana tafiya tsakanin support and resistance, sai aka samu breakout, strong breakout, kun ga da market breakout, sai da na jira market trace ya dawo kan key level na samu rejection, sai na tafi da bias. Sannan wanda yake so ya join din mu a Telegram, akwai link a bio na, idan ka shiga sai kai ka Telegram channel din mu direct. Sannan idan kana son amfani da wannan broker, idan kai register da link ina kai deposit din abin da ya kai $50, za ka samu 200% bonus, ma'ana idan ka sa $50 za ka samu $150 wanda za ka yi trading da shi. Idan ka sa $100 za ka samu $300 wanda za ka yi trading da shi. Sannan idan kana so ka ringa trading based on price action, akwai Hausa course din mu, shi ma still yana cikin link din. So kun gani wannan gashi nan har ya ba mu riba, so aka ce trading based on price action.